wayoyinmu na hannu sun zama wani sashe ko wani ɓangare na rayuwarmu da ba za mu iya yin komai ba yanzu sai da su. A wannan zamanin da muke ciki na fasaha, wato Digital Information and Technological Era, ya sa mafi yawan mutane suka dogara da wayoyinsu na hannu wato smartphones da kuma na'ura mai kwakwalwa wato kwamfuta wajen neman ilimi, sadar da zumunta tsakanin 'yan uwa da abokan arziki, neman labarai kai har ma da kasuwanci da neman kuɗi akan yanar gizo-gizo. Sunana Maryam Abbas Abdulkadir Bichi, amma an fi sani na da Maryam Bichi ko kuma ku ce Hausa Social Media Coach. Ina gabatar muku da kasuwancin kafar sada zumunta a sauƙaƙe. Wannan course ɗin zai fayyace muku yaya ake neman kuɗi akan kafar sada zumunta, yaya ake samun ciniki akan kafar sada zumunta, yaya ake gina yadda da aminci wato building trust akan kafar sada zumunta. Wannan course ɗin yana da darussa guda 6 wato 6 lessons, kuma kowane darasi yana da maudu'ai a ƙarƙashin shi wato modules a ƙarƙashin sa. Ɗan uwa ko 'yar uwa, ina so ku gyara zama, karkaɗe kunnuwanku domin kwasar garaɓasar roman da ke ƙarƙashin wannan course ɗin na kasuwancin kafar sada zumunta a sauƙaƙe. A turanci za ku iya cewa Social Media Marketing Made Easy for You. Ku biyo ni.